na san kin san hadisin manzon Allah da yake cewa laysa shadidu bisara innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab ko kawai ba na so in rasa ka ne a cikin rayuwata. lalle ka nan muka me ka ki gani kallo a to ki gani ki kwantar da hankalinki ki tabbatar da cewa wannan abu ya zo ƙarshe. A doga baki ɗaya gidan nan babu kiciman gidan da ya kawai ni ne. Kin gane ko? Na gane Alhaji. Idan kika bi ni dole zan kasa miki layi. La ilaha ke kuma to. Babban gangancin da na shi ne da ban san cewar kai ne Imran ɗin da mahaifin mai da kowa kawo cikin gidan nan. Amma Abubakar baka da imani. Ka cika cikakken mara imani. Wannan baiwa Allah me taimaka? Imran, za ka yi kira na a komai inda a kan hairana. Kuma a kan hairana, babu abin da ba zan yi. Ko sama da ƙasa ce za ta haɗe. Idan na bakka ka ƙara cutar da yarinyar nan ba zan bakka ba. Kama ki akai? A barki da mu. Al'amin ne yasa ai miki haka ko? Fatima ko? Wai ke a gidanku ne kika koyi wannan abun ko kuma ke a haka kike? Kawo kenan kasancewa ni abun magana ne ba na so shi yasa na ji na gaya mata gaskiya kuma sannan kawo kai kana jin tsoron ta kai baka iya wannan ba ta ya za ka ƙara aure ma Ba tsoro bane kiyayewa ne. Na farko shine babu yadda za a yi irin wannan ka zo ka gaya wa matarka da farko. A haka za ka lallaba ta har lokacin da zai zo ya faru. Yanzu ita ta isa ta ce da ni ba zan yi aure bane ko ko menene kawai dan lallaba ne kawai nake dan yi saboda a zauna lafiya amma ni tana ganin fuska ta koma take yi tsoro na take kai tahir baka isa wallahi tallahi ƙarya ne wallahi tallahi in abun kunya da lalacewa ka tsaya kana gaya ɗan cikin ƙarya da gaskiya to bari in nuna miki shi ba komai bane Mari? Mari? Kika mare ta gaba na? Ai kuwa idan ka sake mun magana kai ma zan dalla maka mari wallahi. In kin isa ƙara marin ta. Aka ce? Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura don biya wa kai bukata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da izinillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar da izinillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri, tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi izinillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin, sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai.